dakata ka ji alaji mu ne arewa kuma muna son annabi. Nace ni masoyan annabi ne sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa. Magana ake yi na son annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kana gaba ne ko kana baya? Nace kana gaba ne ko an barka a baya? To ni masoyan annabi ne, nace ni masoyan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Arewa mun hana komai, ba abun